Bayan hitar shi daga ƙasar Cote d'Ivoire, Michael Langley ya tafi ƙasar Algeria, inda yake so a aza wani sansani na soji wanda tsakanin iyaka Maroc da Algeria da Mauritania, wanda wannan base militar da za a aza wadda take da suna zakin Afirka. Wata majiya dai kamar yadda muka saurara bisa ga wannan tele ta ƙasa Algeria, kamar Algeria ba ta karbi wannan tayi ba, ta ce za su yi hulɗa dai amma ba su raida a kawo musu wata base militar tsakanin Maroc da Algeria da Mauritania ba, saboda za a iya leƙwa asirin su. To shi yasa muke kira ga 'yan uwa, ku diba ku gani, aka ce maƙiyinka yana kusa gare ka. Ƙasar Cote d'Ivoire ta amince da wannan Michael Langley, kuma da ƙasa kamar Benin duka sun amince da wannan tayi nashi. Amma ƙasar Algeria bisa ga dai wannan bidiyo ta ce bata amince ba a kafa wannan bas, a kafa wannan sansanin soji wanda mahi girma a cikin lahiyar Afirka ta yamma, wanda ake so a kafa tsakanin Algeria, iyakan Algeria da iyakan Maroc da iyakan Mauritania. Ba dan komi ake so a kafa wannan sansanin soji ba, saboda ƙasashe namu kamar Mali da Burkina da Niger. Saboda kun gani jiya faɗin duniya duka baki ɗaya, har cikin Amerika, sojoji na Amerika da diptoci na Amerika sun hito su yi zanga-zanga da cewa ba su raida ba da maganar da Michael Langley ya yi dangane da Ibrahim Traoré. Kuma abin da nake son 'yan uwa ku sani, Ibrahim Traoré ba shi kaɗai ne ake hanga ba, ƙasar Nijar ake hanga. Saboda mi? Saboda arzikin da yake biyo muna daga ƙasar Togo yana shigowa ta Burkina ya shigo cikin ƙasar Nijar. Kamar arziki namu na 'yan kasuwanmu da suke sayo kayayyaki yana shigowa ta iya hito daga Togo sai ya shigo ta Burkina ya zaka cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma ya an ka samu aka ɓata Burkina, aka ragargaza Burkina, kenan Nijar babu inda za ta biyo da kayayyakinta, dole sai in dai ta Benin ko ta Najeriya. To wannan ana hange ne a samu aide turkin wannan ƙasashe namu na Sahel da ake ce ma IES, wanda kun gani duka duniya, ƙasar France, ƙasar Birtaniya, ƙasar America, ƙasa kamar Kenya, ƙasar Jamaica, ƙasar America kanta ma, inda shi ɗan ƙasar da hito yi wata magana, su yi babbar zanga-zanga da cewa ba za su raida ba irin abin da aka yi maka Dafi, ba za su raida irin abin da an kai masu Patrick Lumumba, ba za su raida ba irin abin da an kai masu Tuma Sakara, ba za su raida irin abin da an kai masu Ahmadu Sekou Touré, ba za su raida irin abin da an kai masu Kwame Nkrumah da sauransu. 'Yan gwagwarmaya wanda suka su haddasa ƙasar Afirka ta tahi tsaye. Ƙasashen Turawa da mu suke tunƙawo, ba da Afirka ba, ƙasashen Turawa ba kowa bane ba. Mu muke da arziki a cikin ƙasashenmu wanda suke sacewa, suke muna da ƙarhi, suna taya da su, suna arziki ta kansu da shi. To 'yan uwa, ina son ku yi fartajen wannan bidiyo ya shiga ko ta ina, domin bidiyo ne wanda ku san da cewa wannan makiya ba za su bari mu ba, sai dai kuma mun gode ma Allah da muke muna tare da Allah, kuma muna tare da addu'o'in malumman Nijar da suke ta yi, ana ta alƙunutu domin samun zaman lafiya a cikin wannan ƙasashe namu. 'Yan uwana, ku fartaje wannan bidiyo, kada ku manta layin mu na gida shine namu. Mu yi gwagwarmaya akan layi namu na gida, gwamnati shi haɓaka shi, saboda idan gwamnati ya haɓaka wannan layi namu da ake ce ma Niger Telecom, waɗancan ko ba a kire su gyara ba, dan dole za su gyara, saboda mi za su yi rivalite da wannan layi, za su yi kishiyantaka da wannan layi. Kenan in suka kishiyantaka da shi a nan, dan dole ba sai ma an kira za su gyara ba, idan an ka haɓaka namu, saboda namu yana da sauki kuma na ƙasa ne, kuma ɗan Nijar zai kishin nashi ya zo bisa ga nashi. Wannan kokowa ba ta shakwace ba, kokowa ce tamu duka 'yan Nijar, wanda nake son 'yan gwagwarmaya ku taya ni yaɗa irin wannan kira ga gwamnatin namu na Nijar, a yaɗa a haɓaka kamfani namu na ƙasa wanda ake ce ma Niger Telecom, wanda 'yan Nijar za su yi alfahari da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.